maulidi sanan zan hada da jan kunne. maulidin bana Komi rabu ya haramta to kar mu yi shirin mauludin mu yan homon gadi. maulidin bana Soyayya ta gaskiya yunwa da shugaba ya ce yan aka san hakan fa ƙarya ne. maulidin bana Komi shugaba ya ce yaya ne a daina yi ne don yin shi ai ɓacewa ne. maulidin bana Wacce babu zunubi komi an kai wurin mauludi ku ce ɓatacce ne. maulidin bana Mauludi ana da tsari kuma bisa shari'a ai ta farin ciki da samun bango majingina. mun ci adon mu mun shigo shadda Za mu zagaye da farin ciki da murna mai maulidin bana ba hauragiya mu kai ba mu masu maulidi hujjoji gare mu iwani. maulidin bana Ka ka bincika cikin Qur'anin Ubangiji zaka ga inda Rabbu ya nuni. maulidin bana Shecen kulbi fallalillahi wa bi rahmatihi nan karara ilahu ya nuni. maulidin bana A wani wanda zai musu ai murna da samuwa ɗan Abdallah sai fashi ɗani. maulidin bana Sifatin su ba ruwan mu mun yi maulidi sun soke mu kai akwai reni. maulidin bana Musa annabi ya samu yi bar kowa kaken Muhammadu sai gobe lahira za a yi mai jina-jina. mun ci adon mu mun shigo shadda